goman ƙarshe suna da falala kwarai da gaske. Na farko a cikinsu ake samun daren Laylatul Qadr, wanda ibada a cikinta khairun min alfi shaharin. Ibada a cikinsu ya fi ibadan da mutum zai yi na sama da wata dubu. Wata dubu din nan kawai idan ka ɗauka 1000 months, wata dubu din nan idan ka yi calculation ɗinsu kowane shekara wata 12 to za ka samu shekara 83 ne da wata uku. Shekara 83 da wata uku haka za ka tarar. Musulmi a da mai ibada ba a kiran shi mai ibada sosai sai ya yi zaman wajen 80 years yana bauta ma Allah, baya saba ma Allah. Nan ne ake cewa lallewa ne ya zamanto abidi, religious, decent, mai bauta wa Allah. To al'umman annabi kuma sai Allah ya sanya shekarunsu 63 kawai, 63. Mostly masu hayewa kaɗan ne, su kai 70 su kai 80. To yawanci da al'umman da za ka ga suna shekara 1000. Yanzu annabi Nuhu ya yi shekara 950 yana wa'azi kawai, yana kiran mutane su bi Allah. To kaga mutum ka ba aiko shi as annabi sai ya yi 40 years. Lokacin hankalin shi da komai din shi ya cika. To annabi Nuhu kawai shekara 950, 1000 babu 50 yayi. Irin shekarun su Adawa, su Samudawa. To da yake al'umma annabi su ne na ƙarshe daga su sai alkiyama, sai Allah ya rage shekarun su ya mai da shi maximum, mafiya yawanci kawai 63 ne akan su manzo Allah sallallahu ya rasu. Sai ya ce rate din shekarun al'umma na 63 ne, sai ɗaya ne za su rika tsallakawa. To kaga yanzu mutum idan 63 years ne shine rate din, yaushe mutum zai kai 80 years a ce ya zamanto ibada har ya kamo mutanen da. To sai Allah ya kawo al'umma annabi sallallahu shortcut na dare ɗaya kawai. Idan yayi wannan ya dace da Lailatul Qadr din, zai kama wanda yayi sama da shekara 80 yana zaune. Let azum misali mutum a daren Lailatul Qadr sai ya ce subhanallah walhamdulillah, kalmomi guda biyu, subhanallah walhamdulillah. In a daren Lailatul Qadr ne wanda bai samu daren ba, to sai ya zauna yayi over sama da 93 years, 83 years yana subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, bai huta ba, bai je toilet ba, bai je fitsari ba, bai je cin abinci ba, bai je menene, bai yi bacci ba, bai yi gyangyaɗi ba, har yayi continuously babu hutawa, sai yayi sama da shekara 83 kafin ya kamo ka kai da ka faɗa sau ɗaya kawai subhanallah walhamdulillah, sai yayi wannan zaman ya kama ka. To idan kai tura ka kawai, wani sai yayi shekara sama da 83 yana nafila bibbiyu bai aje ba kafin kai ya kamo ka da ka samu daren. Kuma daren Lailatul Qadr din yana fara immediately ne da zarar rana ta faɗi, yayin lokacin dare yake fara. So maghrib din mutum da isha'in mutum in dai daren ne duk sun faɗa cikin daren Lailatul Qadr. To sai dai dararen manzo Allah sallallahu yana cewa suna farawa ne daga 21 a odd days, kwanaki na mara din nan, 21 sai 23 sai 25 sai 27 sai 29 yana bayyana. To yana wata shekara yakan dangare ya zo 21, wata shekaran maybe ya zo 23, wani shekaran ya zo 25, wani shekaran 27, wani shekaran 29. To mutum bai san wannan shekaran a wani rana zai, shi yasa ake rufe kwanaki 10 ƙarshen gaba ɗaya. By all means dai idan ka rufe su da ibada da salloli, in Allah ya dai dole za ka tarar da Lailatul Qadr a cikinsu. Ba mutanen bane, amma mutanen ne suke dan wauta. Manzo Allah sallallahu ya ce daren ya fi faɗowa a 27, amma tunda ya ce yakan yi transfer daren ya koma can ya koma nan ya koma nan, to mai hankali wa ya bashi garanti cewa a wannan daren 27 din wa ya bashi garanti cewa shine? Kamar misali yanzu an ajiye wani safe a nan, akwai gold da diamond a ciki, sai aka ce maka to da mukullai 10 din nan cikinsu akwai wanda zai bude wannan safe din, ka ɗau mukulli ka bude wannan safe din, abin da yake ciki na diamond da gold din nan an baka. To idan da mukullai 10 cikinsu akwai mai budewa, ya dace mai hankali yayi? Ɗaya zai ɗauka, idan ya ɗauki ɗaya ya je ya bude ya tarar ba shi bane, ya sa shi ba shi bane, kaga ai ya missing. Mai hankali me zai ce?
bari ya ɗau 10 dukkan keys ɗin guda 10 ya ajiye su, yau in ya buɗe wannan bai buɗe ba ya ajiye shi, gobe ya ɗau ɗaya ya buɗe, in bai ba shi bane ya ajiye, kaga dai 10 ya sa su aljihu. Wannan shine mai hikima mai dabara. Amma kawai an ce maka ga safe akwai diamond da gold ka buɗe, an baka ga mukullai 10 sai ka zo kai picking ɗaya kawai, in ka je ka buɗe ba shi bane kaga ai sai ka kama gaba kenan. To amma mai dabara me zai ce a bashi guda 10. To shi yasa aka ce ga daren Lailatul Qadr mai albarka, amma ana samun shi a cikin 10 ƙarshe. Mai hikima shine wanda ya rufe dukkan 10 ƙarshen da ibada. In ka dace da daren a cikinsu, sauran ibadan da ka yi a sauran kwanakin wani bonus ne shi kuma. To kaga shi yasa ake haka. To gaskiya sunan tahajjud da tarawihi da qiyamul layl duka abu ɗaya ne, sai dai ya danganci a wani lokaci kai. Yanzu misali, duk wata sallar nafila in ka yi ta bayan isha'i, ai isha'i ne in kai sallah kai closing sallan dare, so duk wata nafila da za ka yi ana kiranta qiyamul layl in dai bayan isha ne. Idan kuma na filfilin da ka ɗiba wa kanka suna da yawa, in kai tura ka ka zauna kaɗan huta kaɗan miƙe kaɗan abin nan, sai ka tashi ka kawo waɗansu masu tsawo ka zauna ka huta mai. To wannan ɗan zaman kana hutu, kana ba da interval kana hutu shi yasa aka kiran shi tarawihi, wato sallan da kai kana ɗan hutawa shi yasa aka kira shi tarawihi. At the same time tunda ka yi shi bayan isha'i qiyamul layli ne. Shi kuma tahajjud sallan daren da za ka yi ka bashi can kusa da ƙarshen dare amma sai da kai bacci. Duk sallan nafilan da za ka yi shi bayan ka yi bacci, kai setin alam ya ta da kai ka tashi daga bacci, to shine ake kiran shi tahajjudi. To kaga at the same time qiyamul layli ne, shi ma in kai ta hutawa a cikin ana kiran shi tarawihi. So mutane waɗansu idan ba za su tashi tahajjudi ba, to sai su yi sallan su tarawihi, shine wato wanda za ka yi shi a farkon dare bayan isha'i, don ka san in ka kwanta ba za ka tashi ba, ka ce gara in yi sallah na tun yanzu. To shine ya mutum ya yi kayan shi a wannan lokacin. Amma wanda zai yi na can dare bayan an yi bacci ya tashi ya yi, to shi ake kira tahajjudi. To ka san kowane lokaci akwai peak time din shi, lokaci da ya fi albarka. To ana son a yi shi a 1/3 na dare, kashi 3 dare na ƙarshe, domin lokacin ne Allah yake saukowa daga sama zuwa sama ta ɗaya, ya ce wa zai roƙe ni gani in bashi, wa zai kwankwasa in buɗe mai, wa zai yi addu'a in karɓa masa, wa yake da bukata ya tashi gani. To shi yasa ake son a wannan daren da Allah yake sauka a kashi 3 dare na ƙarshe, shi yasa ake waɗansu ke tura tahajjudin su, sallar nafilfilin su ko qiyamul lailin su har wannan lokacin, don ya dace da lokacin da Allah ya sauko. Mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya yi tarawihi tare da imam har aka yi shafa'i da wuturi da shi, ya bi imam har aka gama, za a rubuta masa ladan dukkan daren ne ya yi sallah, daga faduwar rana har fitowa alfijir, duk za a rubuta masa tamkar ya yi wannan. So idan mutum ya yi tarawihi ya ce zai wadata da wannan ladan ba sai ya tashi tahajjudi ba, babu laifi. Amma idan mutum ya ce zai yi wannan kuma ya yi wancan tahajjudi, to abinda za a yi, idan ya yi tarawihi tare da imam, ya yi shafa'i da wuturin shi tare da wannan imam ne, to idan yana so ya tashi tahajjudi, in ya bi mai tahajjudi, in su za su yi shafa'i da wuturi, shi kar ya bi su, kar ya yi wuturi at the end, saboda ya yi wuturi a farkon daren shi, ba zai yi wuturi a can ƙarshen dare ba, amma zai iya bi su, domin sallan daren annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi iya quantity ba da za ka yi, ya ce dai ka rika tutura ka kana sallama tutur. Idan mutum ya ji tsoron alfijir zai keto, sai ya rufe da witiri. To tun da witirinka a can kayi, mutum yana iya raka a 30, raka a 20, ka ga late azum a tarawihi kayi 10 ko 12 ko 13 tare da wannan imam din, sai wancan kuma imam zai tashi tahajjudi ya yi raka a 10, sai ka ce za ka bi shi 10 ka plus 12 wannan da witirinka ta yi, ka samu a wannan daren raka'anka 33.
so babu wani restriction, mutum ya yi ta yi sai lokacin da ya ji ya gaji sai ya rufe da witiri, ko kuma in ya ga asuba za ta fito sai ya rufe da witiri. To tun da ya yi witiri a farkon dare, in ya bi mai tahajjudi kar ya bi su a witirin ƙarshe, saboda babu witiri guda biyu a dare in ji manzo Allah. So idan ka ɗauki witiri a can ka haɗa da witirin ƙarshen dare ya zama to even number kenan, kaga ba a samu odd number ba a samu guda ɗaya ba. Wannan shine, so is open, wanda zai yi kar wani ya takale shi, wanda ce tarawihin shi kawai zai a farkon dare ya kwanta abin shi, ya samu ladan dukkan menene, dukkan daren za a bashi. To alhamdulillah shi ma itikafi a daren ƙarshe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ninninka ƙoƙarinsa a goman ƙarshe, wanda baya yin irin ƙoƙarin a goman farko da goma na biyu. Domin a goman ƙarshe manzo Allah yakan bar iyalan shi ma gaba ɗaya ya fita gida ya zo ya tare a masallaci. Kalman itikafi shine mutum ya lizimci waje kullum ka same shi a nan. Yanzu misali mutumin da kullum in ka zo sai ka same shi a wajen table tennis, ko ka same shi a sunuka, da yamma in ka fito yana wajen sunuka, da safe yana wajen sunuka, da rana yana wajen sunuka, ko wajen TV game, ko kuma wajen abin irin football menene da ake buɗe a din nan, sai ce kai wani yana lizimta wannan wajen. To bi ma'ana yana itikafi kullum. Itikafi shine ka lizimci waje ɗaya da baka barin wajen. To shi itikafi shine lizimtan masallaci a Ramadan, kuma masallacin ya zama to na Juma'a, saboda dole inda za ka yi kwana 10 dole Juma'a za ta fada a ciki, shi yasa ake so a yi a Ramadan. Ma'anan itikafi shine mutum ya yi suspending duk wani abu na duniya da harkan duniya da business ɗinka, ka nisanci iyalanka, ka nisanci 'ya'yanka, ka nisanci iyayenka, duk wani ɗan adam ka nisance shi, ka zo masallaci ka zauna a wani angul. Me yasa? Ka rika ba da account na rayuwanka, ya kake tafiyar da rayuwanka ne. Anya yanda nike alaka da Allah yanzu da zan mutu zan shiga aljanna? Ina nike taba Allah, ina ne bana kyauta wa Allah. Ka duba tsakaninka da mutane, ka ina yaudaran mutane, ina ha'intan mutane, ina zaluntan mutane, ya rayuwa take. Ana so mutum ya ka rayuwan shi gaba ɗaya na kowane angul, ya baje shi a gaban shi, ya ga inda yake da rauni, inda yake da kurakurai tsakanin shi da Allah, ya yi wa Allah alƙawari zai gyara. Inda yake cutar da mutane, kai hatta dabbobi ma, ya ga yadda rayuwar shi take ɗi, ya yi wayin ɗinta a scale, ya ga da mala'ikan mutuwa zai zo mun yanzu ɗin ya ce wane ka gane ni, ka ce wane ne ni, mala'ikan mutuwa ne, na zo ne mu tafi. Shin za ka ce masa with all confidence, ko za ka ce masa da Allah a ɗan baka time, akwai ɗansu abubuwa da za ka gyara. To ma'anan itikafi kenan. Idan mutum ya baje rayuwarsa da alaƙansa da Allah da mutane, ya ga inda yake da kurakurai, sai ya ce to ya Allah, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza na yi alkawari wannan Ramadana na 2026 ya zamanto shaida, ya Allah na bari, na maka alkawari, ina addu'a Allah albarkacin wannan watan da salloli da zamu yi, Allah ka taimaka mun, na bar shan taba, na bar shaye-shaye daga yau ya Allah, na daina jinkirta sallah da rashin sallah a cikin jam'i, na daina shaye-shaye, na daina bin mata, na daina dukkan komai. To shine ma'anan itikafi, ka samu enough time. Yanzu idan mutum yana so ya yi wani research ko ya yi wani bincike, za ka ga ya yi tafiya ƙasan waje, ko ya kama hotel, ko ya je wani gari, saboda ba inda mutane suke, ya kama hotel ya yi ta research ya gano waɗansu abubuwa. To shine da yake wannan ibada ne, sai ya zo ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine itikafi. An yadda idan suna da wajensu da aka keɓance, wajen sallansu, suna da toilet, suna da wajen wankansu, suna da wanda zai kawo musu abinci da komai da komai. Domin masalla itikafi idan mutum ya shiga baya fita, zai shiga bayan faduwar rana. Yes, ana kamar on 20th, on 20 ran da azumi ya kai 20, sai mutum ya shiga bayan faduwar rana, kaga shine daren 21. To ba zai fita ba sai da safe, in an ga wata ranar sallah da sassafe zai tattara kayan shege gida, ya yi wanka, ya canja kaya, ya tafi masallacin idi. Itikafi idan mutum ya shiga
premises na masallaci, haraba da cikin masallacin duk ɗaya ne, amma mutum ba zai fita wajen fence katanga ba, mutum ba zai iya gaida marar lafiya ba, ko an ce ga baban mutum ya faɗi an kai shi asibiti, mutum ba zai je duba shi ba, ko an ce baban mutum ya rasu ko ɗan shi ko matan shi, ba zai fita ya je jana'iza ba, ba zai je makabarta ba, ba zai je inda za a masa sallah ba, amma babu laifi ya buga waya ya tambaya. Inda aka yi dama itikafi ya fita saboda uzuri, in shi bachelor ne bai da wanda zai kawo masa abinci, gauro ne, amma akwai inda ake sai da abinci, to zai fita masallaci ya je ya sayi ɗan abincin da zai ci, ya yi buɗe baki ko ya yi suhur ya fita. Ko kuma a masallacin ya samu attack na malaria misali saboda sauro da menene, ya fita chemist a je a masa allura irin nasu chloroquine din nan, ko ya sayi magani ya dawo. Ko kuma akwai wajen wanka amma sai an fita masallaci can, to zai iya zuwa ya yi wanka ya wanke kayan shi ya dawo. To in ba haka ba, ba a yadda mai itikafi ya fita ba, idan ya fita itikafin shi ya ɓaci. Kaga shi yasa aka ce ya zauna cikin masallacin juma'a, saboda kar ya ce zai je wani masallaci lokacin juma'a bari ya fita ya je wani masallacin, sai aka ce yayi a masallacin juma'a domin juma'an ta same shi a wajen. Sannan shi itikafin nan ba wai dole sai a ramadana bakwai, duk lokacin da mutum ya ji imanin shi yana ƙasa, yana decreasing, zai iya cewa kai bari in shiga masallacin anguwanmu na 5 salawat, misali zan yi 3 days a cikin masallaci, zan yi ibada da aiki da waɗansu istighfari wanda sai na ji imani na level ɗin shi ya ɗaga tukuna zan fito. Amma wanda ake yi shi har sati ɗaya galiban ɗin a ramadana ne kuma a masallacin juma'a. To a ramadana akwai astaghfirullah mutum ya rika neman tuba, sannan kuma ko da Hausa ya ce ya Allah na roƙe ka, Allah ka dube ni bawanka ne mai takaitawa ne, ya Allah ka karfafe ni a wajen iba. Ko da Hausa mutum ya jero kalmomi masu kyau, amma in a goman ƙarshe ne Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya Allah kai mai afuwa ne kana son afuwa, ya Allah ka mun afuwa, Allah kai mai afuwa ne kana son afuwa ka mun afuwa. Shi mutum zai rika nanatawa da yawa, amma zai duk waɗansu addu'o'i, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana la tuzigh qulubana, duk ga sunan addu'o'i. Ba dole sai mutum ya haddace su da larabci, mutum zai iya shirya nashi da Hausa, yanda in mutum ya zalunce ka kace masa Allah ya isa, Allah ka bi mun haƙi, ai da Hausa ka faɗa, Allah ya isan ka ba za ta kama shi ba, sai ka yi da larabci. Idan mutum sai da larabci zai addu'a Allah ya karɓa, to ashe mutane wajen 70% a duniya kenan ba za a karɓa musu ba. Mutum ya shirya addu'o'i masu kyau. Yanzu misali, ya Allah na daina shan giya, Allah ka taimaka, sai ka yi da larabci ya karɓu. To irin waɗannan addu'o'in mutum ya riƙa yi, amma ana son duk addu'an da za ka yi including musulmai na duniya. Duk addu'an da za ka yi ka sa iyayenka da iyalanka. Me yasa ake son musulmi suna yi wa juna? Saboda kai din nan za ka iya roƙon ma kanka abu, amma akwai wani problem, obstacle da zai hana Allah ya karbi badanka, albarkacin bakin wani can da shi ya maka kai baka sani ba, sai ka ga bukatun kan sun karbu na kanka din wanda kai da kanka kai ba su karbu ba, amma albarkacin wani sun yi. Wataƙila akwai loman haram a cikin jikin mutum, maybe yadin da ya sa da kudin haram ya saye shi. Annabi ya ce duk wanda akwai loman haram da abin sha na haram a cikinsa, ko yana mu'amala da haram, komai nashi source of income din shi na haram ne, hatta rigan da yake sa ba a karba masa addu'a. Allah ubangiji ya rufa mana asiri.